Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun zo muku da labarin silar haukacewar babban daraktan Kannywood wato Ashirin na goma, wanda ya bada umarni a manyan fina-finai kamar Tutar So da Zakka da dai sauransu. Amma kafin nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Gaskiya 24 TV. Tun bayan da hotunan wani tsohon daraktan masana'antar shirya fina-finai Hausa ta Kannywood Ashirin na goma suka bayyana da ke nuna shi cikin hali na fitar hayyaci, maganganu suka fara yaduwa a tsakanin al'umma kan ainihin abin da ke damunsa. Rahotanni sun nuna cewa Ashirin na goma ya daɗe cikin yanayi mai kama da matsalar kwakwalwa, inda a wasu lokutan har za a gan shi tamkar baya cikin hayyacinsa. Ashirin na goma dai fitaccen mai bada umarni ne a masana'antar Kannywood. A shekarun baya ya yi tashi sosai wajen shirya manyan fina-finai kamar su Tutar So da Zakka da Bajinta da Kwalele da Tagwayen Mata da dai sauransu. Fitaccen darakta Falalu Edore da BBC suka tuntube shi ya ce a lokacin da yake kan shahararsa na goma ya fi kowa yawan bayar da aiki a Kannywood. Za ka iya cewa a lokacin Kannywood kamar one man industry ce, yakan iya haɗa dukkan jaruman Kannywood a fim ɗaya kamar irin su Tutar So da na goma, in ji Falalu Edore. Silar rashin lafiyarsa. Ciwonsa ya samo asali ne tun a shekarar 2007 lokacin da bidiyon Maryam Hiyana ya yaɗu. To a cewarsu a lokacin ya saka kuɗaɗensa ya yi fina-finai wajen 7, sai lamarin ya faru inda hukumar tace fina-finai ta ce kar a sake sakin fim ɗin da Maryam Hiyana take ciki. A lokacin ne fa ya shiga ruɗani don rashin madafa, ganin cewa ya narka kuɗaɗe ya yi fina-finai da ita, amma dole zai asarar su tunda ba su fita kasuwa ya mayar da kuɗaɗensa ba, ballen tana riba. Lamarin da ya dagule masa ga asarar da ya tafka, wacce dole ta sa ya janye daga masana'antar Kannywood. A hankali damuwa ta dinga sananta har ta taba masa lafiyar kwakwalwarsa, in ji Fauziya D. Suleimanu. Tuni dai karkashin kungiyar tata ta CHNF Fauziya D. Suleimanu ta kai na goma asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano AKTH bangaren masu matsalar kwakwalwa. Ta ce a gida muka same shi, amma fa sai da aka hada da dabaru sannan ya yarda aka tafi da shi. Yan sanda aka je da su, aka ce an zo kama shi ya aikata laifi, don shi bai taba yarda cewa yana da matsalar kwakwalwa ba. A hakan ma ya yi ta maganganu yana cewa laifin me yayi. A hakan dai muka lallaba aka kai shi, in ji Fauziya. An samu damar kai shi asibiti ne a yanzu tunda babu ran mahaifiyarsa da take yarda a kai shi asibiti a baya. To Allah ya bashi lafiya da duk wanda yake da matsala kwakwalwa kamar sa, mu kuma da bamu da shi Allah ya kare mu. Da Gaskiya 24 TV. Ku danna mana subscribe don samun shirye-shiryenmu kan gaba. Mun gode.